Au Niger, les femmes représentent plus de la moitié de la population, mais elles peinent à accéder à leurs droits les plus élémentaires de citoyennes. Les combinaisons de stéréotypes sociaux et surtout l'absence d'une politique hardie de soutien à la satisfaction de leurs intérêts stratégiques et besoins pratiques maintient les femmes du Niger hors des espaces de décision tels que le Parlement, les conseils régionaux, les conseils municipaux et même dans les postes de responsabilité dans les services publics et dans les entreprises privées de façon significative. Les femmes peinent encore plus que les hommes à accéder aux services sociaux, à l'école, à la formation, aux soins satisfaisants de santé, à l'emploi. Je m'appelle Romana Abdou. Compte tenu de la situation d'aujourd'hui, à avoir un emploi, j'étais obligée d'accepter le poste de standardiste bénévole pour subvenir aux besoins de ma famille. Dans le Niger d'aujourd'hui, pour avoir un emploi, il faut être recommandé par X ou par Y. J'ai pris Dieu pour nous donner un président intègre qui va écouter les femmes. Les femmes rurales restent enferrées tous les jours dans les charges physiques éprouvantes. Piler les céréales au pilon et au mortier, chercher du bois loin sur la tête, collecter l'eau au puits et à la puisette. Au Niger, les femmes sont malgré tout très actives sur le plan économique. Mais par absence d'une véritable stratégie publique de soutien, leur initiative entrepreneuriale stagne dans des domaines pénibles à des niveaux de suivi. Mu wanga aiki dole na mu yi shi saboda mu nema abin da zamu ci. Harkan ya mai sai a hankali. Babu ci babu sha. Iya na so sutura na so. Kenan dole sai mun nemi aikin da zamu yi mu samu ci da diyan mu. Samu ma ko dan kai dan bik ana sai musu. Amma dai kowa ya ga wanga aiki ya san dai ba da a samu wani abu rai. Ai dai ka a rasa abin da za a ko da kudan baki. Harkan Niger da sai da Allah ya kawo mana sauyi na alheri. Muna fata Allah ya kawo mana canji. Ya ba mu shugaban ƙasa na gari mai adalci mai imani wanda zai tuna da mu da wagga wahalar da muke yi ta samu ta ƙare. Hasa Ali Isu na goni haido. Ni da tun tasowa ta wanga aiki nika tun ina yarinya. Tun ina da ƙaji na haihe-haihen da dunni cikin wanga aiki ne. Mu babu mai taimaka min ni ɗaya ta ka zuwa in sayo ta in zaka in mulgida mu ci ciki mu sha ciki mu biya haya mu sai ruwa mu biya wuta. Mun biya mai yare ƴan lakwal. In biya musu komi da komi. Kuma duk wanga aikin daina muka yi ba mu da wani aiki shi ɗaya na. Ka tun suna 'yan ƙanana har yanzu kuma ba su kama aiki ba. Mu mata Allah shi raba mu da wanga jidali, Allah shi gama mu da shugaba wanda ka jin tausan mata. Mu mata muna tsaye ga aiki na gargajiya. Allah ya taimake mu, Allah shi gama mu da shugaba wanda zai rage muna wagga wahala. sabu daran kan windiga kaga dir tabo kan rayar go za alfazar nay gotun go koy indir chala ir mu koy gadi halir ga duwa ka dir gurge ir katir kan ir go ngware ir koy ga
tabo kan ir wayborai wogo te ir Niger wayborai ir kai kan dirse barmai ir koy kan dirse bankan girmun da yo tusi kan ga bakar se ir go tabira ir koy dai mirno gin bor kan gir ka tabo wora wadin nay go ngware ir koy ga. L'exclusion des femmes nigériennes des espaces d'opportunités et des ressources constitue un obstacle à leur épanouissement et au-delà, à l'épanouissement des membres de leur famille, de toute la communauté nationale. Les inégalités limitent la participation des filles et des femmes. Elles ne méritent pas ces dénis de droit. Assalamu alaikum. Aïma yogiti Saharatu Ibrahim. Ayo élève no 3e négoté. Il m'a kudo kunda farima no agati kan amdugi ir gari. Zair baba te gisi ngo kasongo no go giri gari. Haykulu inga no gate se no banir se école no watfu. Inga no go girwayendi. Ba songo ir ka no zam inir gare a te gir biyan ka inir gare si koyo kwal 25000 no betin dir ka ir mambana aseno inir gare ir yefuya ir gunware ir ko ga am kan ir se dogonai am kan ir se mo jinboro kanga bakar ir nyangais. Dans son programme de gouvernance du Niger, un axe spécial a été dédié par le MPN Kishinkasa pour atténuer la souffrance de la population la plus démunie, notamment les femmes et les jeunes. Ga abinda muka gayi mu da kanmu wanda muka yo lissafi shi yasa cikin program din muka ce duk shekara za mu tallafa mata miliyan guda don mu hudo su da cikin talauci. Aka ce kowace mace cikin miliyan guda da shekara za a ba ta jika 50 ko ta yi kasuwanci ko ta yi karaman kiwo. Kenan duk cikin shekara mata miliyan guda na birni da kawai za a hudo daga cikin talauci na mugun talauci wanda aka ce ma extreme poverty. An saba yi a kalilan Niger kaɗan ne aka ba, amma mu wanda za mu a shekara mata miliyan guda za a sa miliyar 50 don su yi kasuwanci. Kenan in birni suke, in ƙauye suke, in kiwo ne za ka yi, in wani ƙaramin kasuwanci ne mata sun yi mu dubara, amma mu duk shekara cikin tsarinmu za mu hudda mace miliyan guda cikin talauci. Mun san kuɗin ko nawa ne, miliyar 50 ne, kuma mun san inda za mu nemo su. Ya kamata masu aiki guda a gama su wuri guda, shine za a cooperative da mai ciye. Mutane in kiwo ne suke cikin kawai za a cooperative na mata masu ƙaramin kiwo. In sai da wani abu ne cooperative ne za a yi, don saboda in suna da cooperative sun yi kama ma kansu kuma sun yi karhi, kuma lokacin nan gwamnati ya san wa zai kama ma. Kenan a kowane gari za a yi cooperative da mace. Abinda muka sa cikin tsarinmu, mace in lokacin da ta fara ciki har zuwa matarinta har aihuwa ba a biyan magani, ba ta biyan komi har sabga. Yannan kuma yara har shekara 5 ba a biyan magani. Kenan harkar likita mace wani consultation na maternity ta birni na kauye ba a biyan kodala, kuma har yaro ya girma har yin shekara 5 ba a biyan kodala. Matan MPN kishin ƙasa darajar da Alhaji Ibrahim Yakubu ya bamu a lokacin da ya bude party ya faɗi muna zai bamu incin kanmu, zai bamu hanyar magana, zai bamu mulkin ƙasa, kuma zai kamawa duk abin da ya kamata a yi tahiyar ta yi kyau. Mata ya muna wannan alƙawalin. Don yau wannan ranar za mu yi daidaiyan ta gagare shi da kuma duka biro politika MPN kishin ƙasa da suke tare da shi domin tahiya sai da jama'a. Kuma tahiyan nan mata mun sani mun ɗauki wani alƙawali. Wannan alƙawalin da muka ɗauka nemo 'yan miliyan da fam, ina tsammanin babu holga cikin shi sai dai abin da Allah ya yi. Amma mu ba mu da holgaba, duka abin da Allah ya yi za mu amshe shi da hannu biyu. Amma in abu gaskiya ne, in abu ka'ida ne, wallahi a shirye muke ko a gobe a ce yau a zo a yi zaɓe. Ibrahim Yakubu mata za su ɗora ka insha Allah biskan kujera. Za mu iya kawo canji cikin ƙasar Nijar matan MPN kishin ƙasa in Allah ya yarda.